Me mujayana tokuma ku kuda kuke yangata me zai kawo ku nan wajen me saba kwa jini ka ganka abun gauna wato kai ne dan gwagwarin da din nace baba da irin yaro kai saka din kauna fitowa saka ce wani gorarka duk girman da yake gidan nan in dauki sauki yam oh wato wannan abin ku ga biyo ke abar gauna Ada apa mereka ya na? Kuna ing abis saya kacau berasa angkali mereka ya na? Cewek ini isa baik kita suci ani. Hah? Kita nggak suka nanggu? Ubung mau ikut kita nyaji. Baba. Baba. Jangan lak. Shiru. Bisa kacau mung walai ing kasih. Saya nama Zgeka. Walai bazar kali kebang kasih jaga. Kaga ni ku? Am nace kau. Ba wai fa wani abu bane ba kawai ta mu farin ciki ta zo yi shine oh wato farin ciki go to a matsayin ta nawa kai ne kake fada farin ciki ta zo kai tunda baka da kunya go a in kawo ɗan uwa ce ni ba za a kawance da ni ba sai dai a kawance da wata tambare shashashin yara wanda ba su da wata mammora a matsayin ku na yayan wasu kai Oi ruwa nan wajen? Eh? Ba lokacin da muna ba amma ruwa ya zo ya kuranya wajen nan ya kwanta mu je. Mu zo mu tafi. Ke abar gauna. Ke kuma ki fita a cikin hanyar su. Wato kina neman ki dabe musu kewa ko? Ni da ke ne wallahi. Mu ce daga nan. Ciki. Shi yasa ya nake tafiya. Kawai da na tafi, kawai sai na zaga yana dawo. Kan ga tsaya. Lafiya shi ba ni? Kirki ji wani tsoro, mun tafi kawai. Ina tare da ke. Raj, ke ba ka ji tsoron fadin babanka? Ni ma da a ce na. Shi ku ki bare shi ba ni? Ai ni da ke babu wani bambanci ko ba haka ba? Ki bar wannan magana. Suna kawai suke maganganun sa, amma ni ba na da. Ko da yaushe kawai ni ina tare da ke ne saboda ba mun kuta kuta ba ta da faɗa ita da gaske maman ku kware kuwa ita ba ta so a ci mutuncin kowa ba ta hana ni zuwa ba ina tana da wannan da ta tara ba mun ni da ke to da dai cewa ba ta san har yanzu kina tunan wajen ba sai ana ba ta saki a idanta ba har yanzu kuma shi Ruwait shi yake katsalan da mun mama da baba ba su ruwan su a ciki Ruwait shi ne sa baba ya miki wannan abu amma shi ba ruwan sa kada ki damu kin ji ni ba bana so na kana yin wannan bishin na faɗa maka hakan yana daga mun hankali shin bukatar ka kenan kawai dan an tambaye ka kana ina kuma shi kenan wannan tambaye sai ta zama waƙiya ye kaman ta da komi ni gaskiya baba ina da bukatar fa a kyale ne kawai saboda Allah shi ba bai gani ba abinda akai ba kawai dai ya faɗa ne dan ka yanke hukunci me laifi na kawai saboda na yana yin haka ne kawai dan dai kula da lafiyar ku banda wannan bai dada ba kuma bai raga ba inda wani abu ya ce a kanka shine yayi lalle abin sai daga hankali amma fadan ka da nuna fushin ka shine yake daga min hankali ba komi ba kin ga ki ja shi ku tafi an gama yalla bai am nace Ruwait ka san ni ba ka baya san ya ga fushin ka ko saboda haka ka dina yin fada idan yayi maka magana duba ka dina bin wannan mutanen ba su da kudin a mama Tuwai idan mutum ya samu dama ne yake yin komi amma ni kuma wata ba wata dama da kuka bani kin ga mama baba dan ba ruwan su jiri da kawai ya sani mai dinka da nan nan wayawa ka ga tsaye mana kaji ka ji mu da yaro me ya haka Ruwait zatin da kake ba haka bane ba kai dai kawai ka tsan ka san me ke faruwa shi ya riga fa kawai ya ga abar kauna abin da ya bani haushi Ta yaya zaka je ka samu abun tsuntuwa kuma ka ce lalle da shi zaka yi abota? Wai me kake so ka ce? To da wa nake? Ya wuce yarinyar da muke wannan shigalin. Ta zo wajen ka kore ta ko ba ita ba. Ita ce da nake yi maka magana akai. Ai yana nan yanzu ya dafe mata kullu suna tare. Ai ni na dauka cewa kai ka riga ka gama da komai ni abun nan yana kona min rai. Yaran nan yaushe fara ci urin kai? Da har in ga mai magana ba ya ci. Kuma kai ne kamata a ce ka dakata da shi ta yaya za a tsunto mutum? Kuma sannan wannan yarinyar. Ni fa wallahi tsoron ta nake ji. To ka zauna kana zaunawa kallon ruwa kwado zai ma kafa shikenan can bangaren sima dariya shi kullun kunna wuta kawai yake kin ga yanzu na gano matsalar daga inda take mace babu damu mu shiga gida yanzu mai ta
waya nan ai ba mun ta ganin tashin hankali kenan tun yanzu. Lena! Ah, ina zaka je ne kake ta sauri? Kaga shigo gida. Yaro na kana ganin ba kowa anan, kai kadai kake yawo? Ai shi din nan bai wani zai taho. Babu wani abu da ya dame shi kin ganshi na. Sina koya mai hankali. Kai wata ko baka jin magana kake fita daga gida. Ha? Ina kace? Tambayar ka nake. Ka jale shi mai gida. Ina ka ce? Mahaukaci zaka mai da ni? Ina yi maka magana kana kinji. Tun yana dan kankanin sa ana ga masa magana yana ta wurin kai wucin wa kake zuwa wai. Ina ran tsaye maka ko da Malik da ƙara ganin ka san cikin ya gaya ma. Ka ci gaba idan baka ba sai na ci gaba da su. Ah mai gida ka jale shi haka ya isa mu je. Yaro na tawo mu tafi. Mu je gida kawai. Mu je dana, kaji? Kada ka damu babu komai. Ya za a yi da Malik? Ni ba abun ya fara isa ta. Dan Allah, ka ganye da Zahir. A kirawo malamin Musa amma mace ji yace. Wannan shi yake hada gurmin. Yanzu na fahimci matsayin Raji kuma a wajen sa, domin hada shi yake so yayi da iyayensa. Ban san halin da Shibanya take ba. Tana can ko kuma ba ta nan ban sani ba. Shi kuma ce ta Malika haka yake rayuwa? Rohit, kai ba za ka taba ganewa ba, kai wanne irin bauɗaɗɗen mutum ne wai? Ka tsaya ka ci abinci kawai shi ne. Ko kyale ne? Ki rabu da ni, bana son jin komai, bana son cin komai, ko kyale ne? Wannan kuskure ne. Duk wani abu na kawo na same shi a cikin gidan nan, amma kuma walwala ce kata-kata ta gagare ni samu. Rohit, akwai wani abu da baka same shi bane a cikin rayuwarka? Kware akwai shi mama da ban samu ba. Kwarkwancewar tunani akan tunanin da ba dora na akansa ba. Kawai ne Ubangiji ne zai taimake ni. Haka ne yaro na. Ki fahimta mama. Ni kadai na san irin ciwon da nake ji. Kuma na fahimci ke kadai ke so na. Ni ba wai magana ce ba na ji ba. Kuta-kuta kawai abin da ake ne ba a kyautawa shi yasa nake dakatawa. Ni mama. Kawai mahaukaci ne ni. Ajiyan sa kenan yana tunani na. Ke yadda san yi. To ni kuma ai bai san akwai yadda san yi din ba. Kuma na yi alƙawari sai na taimake shi. Malik, an kira malamin. Yanzu haka? Ƙwarai kuwa. To shikenan, aje a ce ya shigo. Duk yadda aka yi kawai ka je. Tauyen labai. Kokari kawai ki gudu kin kafin su karso wajen wannan shine zai tona asirin zamanki da suna gidan nan su kane cewa ke wata ce daban ba cikakkiyar mutum ba wai yau shugaba ka ga irin halin da nake ciki ka taimake ni na fita yanwa ana yin busa a fito da macijiya ne macijiya kuma
sai me haka? Dan saboda wannan yarinyar ne wata kila ake wannan abin. So ko kuma shi ba ne ta samu hanya ta fice ban sani ba. Om Namah Shivaya. Shivani? Shivani kina ciki? Ko kuma kin tabi? In kina ciki kawai ki fito Shivani. Nace labai. Gaskiya babu wata maciji a nan wajen. Kai! Ba za ka ci gaba da bushe-bushen nan ba dole akwai a nan. An gaya maka iyanan ne kadai kawai take dan kai wannan yar busar sai a ce ba wata maciji a cikin wajen nan dole tana nan wajen ka ci gaba maza a aka ce ka ci gaba tunda ya bugu magana akwai ta ai akwai ta kawai wannan karan sai wani haushi yake dan lafiyaci daga nan kai ce ka kai me yasa ba ka ji ne wai uwar mai ka gani ne ka tsaka na cewa mutane haushi je ka mana Temu mas kalian tim yang berdawasan media. Kare nan je tin haushi yana nuni da wani abu a wajen to ba dole sai da wani abu ba ai zai iya ganin wani abu ya haushi ka dauke wannan gwandan mu na magana yake cikin sa Shibanne ce wannan? Nace yalla bai. Ita wannan macijiyar ai ba ta cikin gidan nan bace ba. To yanzu yaya za a yi da ita ye? Ba abin da za a yi da ita. Idan baka so kawai sai a fita da ita. Ai tunda an yi sa'ar kama ta ai shikenan. Amma duk da haka dai wannan ba mai cutarwa bace. Gaskiya dai wannan rayuwar ta kawai dai take yi. San ba ta cutarwa. Je injina ga shan shango.
kai wallahi ka ban maci wayo Allah ni ka karbe wallahi tsoro nake ji wayo karba mana wayo Allah ni wayo karba ka je ka cillar ka samu lauje ka cillar ko kuma ka kashe ta su garin yaya wannan mucijiyar ta mece ce wai je kare ta Ni ba na tsammanin baba yana so na saboda irin abubuwan da yake kwata wata bai damu da dukkanin abubuwa na ba in ban da karanta jarida babu wani abu da yake to ni ya siya ya sanya sanako ina ce ni la kina ji na kuwa lafiya dai gabaki dai yanayin ki ya canja maganar ma baki ji ba hatta motsi na towa baki ji ba gaskiya mama Al'amarin Ruhit ne fara ban tsoro. Yana fahimta wasu abubuwa a hankali saboda mahaifinsa bai fiye bashi kulawa ba. Amma a tunaninsa, tunda kin ga shi yaro ne ba zai fahimci me yake nufi ba. Abin nan yana ɗaga min hankali. Saboda kin ga yaro, shi tunaninsa wani abu daban zai rika bashi jiya aikata ba daidai ba. Mu zo mu shiga uku. Babban kalubale ne. Sai dai amma ke da kike mahaifiyarsa za ki shawo hankalinsa. Ya dawo. Wallahi ni ma tsoro nake ji kamar yadda dai shi ma yake tsoro ban san dai da zamu karki da abin nan ba Na san da manta wata kare. Wai wallahi ki gafarce ni. Wallahi sadaka kuma ke bakin sa. Ba mutu yadda zan yi sallaka. Ba mutu tiya ba? Shine zaka babbaka mata wuta kamar yadda mai gidanka ya faɗa ka je ka yi abin da bai dace ba ko? To kai ka fi kowa laifi. Eh wallahi ki gafarce ni da tuba. Ni fa ba wani abu da yake burge ni a cikin gidan nan kuma ni san san ba zai taba burge ni ba wallahi. Nan ma Malik. Kai Rajat. Kana lafiya dan uwa? Kai dai bar Malik. Wai kai to yanzu ya ake ciki ne. Ni ma ba taimakon kana zo nema gaskiya. Maje, maje. Kai ka tsaya. Ai ba ga mai inda za mu je ba. Ko kuma abubuwan da muka tsara bai ba. Kawai ai ba za mu tafi ba. Ina fitina nan baba akan abubuwan da suka tsara da wancan. Da ni da kai duk abu ɗaya ne. Ni kai na yanzu ƙwalwata a juye take. Shawara ne yanke ni dai. Kuma ina nan ina ta faɗa wa mama akan baba. Saboda idan ba haka ne ba zan taɓa kai labari ba. Wallahi duk na gaji. Na gode ku cewa Malik. So ai sai ka fito wannan tsohuwar ce ta zo wajen nan. Na ce Ruhit. Wai kai da wa kuke ta magana a daki? Shivani. Ah, Shivani ce ta zo. Shivani ke ce? Kinga. Karɓi wannan. Ai babu komai ɗana. Ai ni na alƙawari sai na dawo da ita. Kai. Gaskiya na ji daɗi sosai. To ai yaro na riga na san meye matsalar ka shi yasa muka magance ma ita.
idan ya sauko me sai dai ma a yi. Nagode kaka. So amma baba fa bai yadda ba akwai matsala. Kaga ba ni sai dai na kawo ta cikin gidan ba. To ai babu wanda sai tuya min ra'ayina. To ni haka nake gani abin zai yi kwa. Haba dana gashi nan kuwa ya yiwu ai rashin yi wata shine ya muke amince mu dauko ta muka ta cikin gidan nan. Ku yi rayuwar ku da ita ai da shi kam na kowa ne. Kai da kuka. Kin san me nake so da ke? Shi gidan nan namu. Ko ina da ko ina in kika ga dama zaki shiga duk inda kike so. Sannan kuma ki saki jikinki. Dan wannan gidan gaba ɗaya gidanku ne ba na wani ba. Ke? Ki tsaya mana. Kin ga ai mu ne iyayenki kawai ki kyale su. Karbo wannan ki goge wancan teburin. Matsala wallahi wannan yarinya gabaki ɗaya matsala ce gashi an dauko ta din har ta fara karamba na fasaka wannan wace irin da biya ce yarinyar ta dauko ne kuma sannan ku kuma kun damu da lalle sai kun zo na da ita tabbas da ganin ki akwai mummunan tarihi a tattare da ke babu wani abu na inganci a tattare da ke wallahi saboda na jin na ganki gabaki ɗaya na jin ni din na tsane ki kin ga dakata Yarinya ta, baki ci ciwo ba ko? Ba abin da ya same ki dai ko? Shin kake boki gaya min? Yarinya mai kyau ba zan so wani abu ya taba lafiyar ki ba kin gane? Ko me yake so ni mahaifin ki ne? Ki gaya min kin ji ta? Karki nauyin baki. Kai na ce ba. Wai kina nufin ta kwaci min baban nawa kenan? Ki, sakura ga. Me haka ne wai? To ai ya kamata a ce ni ma ka raga ni. Ke ita biki ga bakuwa bace ba wai. Shin ba za ki wani kara akan yarinyar nan ba? Yayar ki ce fa. Na sani, amma za ta kwacin baba. Ni fa yaji ba kayin magana ta idan dai har ma magana ta ba. Sai dai fara ba baban gida biyu. Kai. Ai mutuwa zan yi garba ni. Shin ke ba ki bukatar da ki ganni ne a koda yaushe a tare da ku? To ni ce zan samu wani bangare. Tunda haka ke daukar ta ne ba ka taba min yaron wannan abin ba shi yasa ni ma. Kai wannan mai fushi na. Gaskiya ni ban yadda ba. Baki da mama da ba za ki je ita ta dauke ki ba ni yata kawai zan dauka. Ba za ki bar mata ni ba. Ce, na ce yan mata. Na miya akai? Ki ji mu da ita. Na ga yaran nan gabaki ɗaya duka ƴaƴanka ne. Kin ji ko? Yawa, yawa mama. Ba ka shi ta hukunci yadda ya dace ba. Ni ma. Kin ga ni zan je. Jalla duk abin da ya dace a wa yaran nan. To shikenan. Madam, dan Allah ya taimake ni. Lafiya na ganki aka a firgita kina kuka har yanzu fa miji ya bai dawo ba. Ya je kai macijiya ne amma kuma ai ba zai dade ba. To wai banda abinki baba kuna ma ya je kaiwa ba macijiya bai je kaiwa sai a tabbata da tako ne sannan zai dawo kuma shikenan saki tsaki ne mutane kuka. Ba wai ake sa bane haka. Dalla kirba wani baki kije kawai kin ji da ke. Kin ga ya hakuri share wancan. Kada ki damu ya kusa dawowa ba abinda zai same shi. To nawa ce lamba ka da? Na sa ba lamba 6. Babu lamba da na dauka lamba 11. Wallahi ne na dauka. Dalla can ba za biya ka bayar ba ke ma. Kai ina. Mama ki so ki rubuta wannan yacca ki da rigima. Dan Allah ku bari mana kunji. Kai ina. Ka ga yaro ne ba ta fara bugawa. Kai zaka ci wasan. Dole ne ka bayar.
kuma sai ka biyo baya kai kiji ta malama. A gabta. Wayyo. Yalla ba shine cinye wasan shine cinye. Kike ta wannan karajin ba tun ba kuma ba wasa biye rage. Tamma Malik ka sauri. Ka ga inda ta shiga ne wa ballan. Ina, ni ba manganta ba kowa ban san da take ba. Ka bi shi gudubo da sauri mana. Shikenan. Kule da kayoyi ka kula ka ji yaro na ka kula ke wai me kike yi anan wasa nake antin gizoman sai ka ci wata yarinya dan wallahi wai wasa take ji ta sa wasa abubuwa kamar wata yarinya yaro na idan muku gunta ba kowa ku kyale ta ku taho wannan ballan sai wani nisa da yawa barin kara ta can kai har yanzu ba tai kasa ba ya kai kuma garin yake do da ko ballan ne ya zama matsala har yanzu bisu dawo ba oh sanne yamma ta yau sanne nan saurayi wallahi sai mu rugu kina burge ne sosai wallahi sai yaya za a yi girma kaman ni dan waro tin Malik Yeah, I care what you think.